ni'imomi in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ka yi ƙoƙarin lissafe ni'imomi da Allah ya maka ba za ka iya lissafawa ba za ka gane wannan ba sai ka rasa haƙori ƙwaya ɗaya. In an je asibiti za a sa haƙori guda ɗayan nan, in za a maka na ƙwarai wanda yake mai kyau, kyawun nan fa ba zai yi kusan wanda Allah maɗaukacin sarki ya halitta maka ba zai maka amfanin komai ba, kawai kyawun mai yiwa dai zai zauna yadda ba za a ware shi da gaugawa daga cikin haƙwaranka ba. Amma ƙwari ƙwaya ɗayan nan ba mamaki ka biya kuɗin da bai gaza 50,000 ba kafin a sa maka shi. To nawa ka biya? Allah ya jera maka waɗannan haƙwara. Idan ido kake nema, ka je ka gani yadda ake fama asibitin idanu, ka je nan a ce 200,000, ka je nan a ce za a yi aiki, wani ma a ce sai an tafi Indiya miliyan kaza za ka biya, amma a je a dawo babu wani biyan bukata. Amma gashi Allah ya sanya maka su fitilu, ba abin da kake biya, ga iska nan AC ka sha a kyauta, ba komai abin da za ka biya. Amma yau wutan nefa gashi nan in aka kawo kwana ɗaya sai ai kwana 2-3 ba a kawo ba. Amma da wata yayi in ka zo ana cewa ka bada kuɗi an kawo bil, da zarar baka biya ba sai a a katse maka ita shikenan. Amma ga ni'imomi nan na Allah madaukakin sarki, Allah ya sanya rana ta zama fitila, ya sanya wata ya zama fitila, rana ta haska a cikin yini, wa ja'ala shamsa sirajan, Allah ya ce ga rana nan mun sanya muku ta zame muku fitila, wal qamara nuran, shi ma wata haske ne kuma hasken shi kuma mai sanyi. Yau shi haskensa sanyi ne kuke